wato duk yan arewa especially matasa suna liking awareness, saboda da yanzu matasan mu za su samu wayewar kai 90% za a samu wayewar kai don Allah da 90% mun yi maganin 90% na matsalar mu. So kanmu ba a waye yake ba har gobe. I'm sorry to say. Kanmu ba wannan ci gaban misali. Kanmu ba a waye yake ba. Babban waya. Ina ba shi bane wayewa. Yanzu matashin da yake da babban waya kai yanzu nan ka je ka hawo babban waya har abin da baka so ma sai ni akwai abubuwan da ina rolling har bana son ganin su in yi blocking amma sai na gan su. Saboda abin da ake yadawa is not meaningful. Inda a waye muke za mu creating wani abu ne wanda za mu rinka ya hada shi ya zanto cewa is meaningful. Abu ne wanda zai taimake ni ya taimake ka kuma ya kawo maka source of income. Amma ba haka muke ba. Yau ka hau media dan arewa ne zaka ji ya fito yana duddura wancan ashar, ka hau media ka ji matashi ne yana bayan wancan ko ya je ya caka wancan wuka saboda kaza ko ka ji an ce matashi ne a wancan crisis kaza wancan media ma ba iya amfani aka da ita ba. Ina fatan ka fahimce. To kamar ku ta bangaren ko da kokari yanzu kuke da. Yanzu kokarin da muke ta yi shine wato ka san idan aka ce ka dauko abu abin da muka dauko yana da yawa to amma dole kai limiting in kana so ka ga result. Dole sai kai limiting. Me za ka yi na farko, me za ka yi na biyu, in ka gama da abu kaza me za ka yi na biyu. Mu yanzu focus din mu shine youth empowerment da kuma out of school children a samu good quality of education. Matasa su samu abin yi. Sannan kuma a lokaci guda shi ilimin nan baya samuwa in ka koda ka ce za ka mai da mutum 100,000 makaranta in ba su da wayewa kai, ina fatan ka fahimce ni, to makarantar ma in ka kai su a banza kai asarar kuɗin ka. To abin kowanne yana tafiya sai kana haɗawa da wato wayar da kai ga matasan da kuma su kansu iyaye na yara akan rashin zuwan su makaranta.